Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa Kwankwaso, Shekarau da kuma Abdullahi Umar Ganduje muƙamai a jihar ta Kano. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa Majalisar Dattawan Kano wato KEC domin ta zama mabiya da shawara ga gwamnatin jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin da yake jawabi ga manema labarai a Abuja. Mambobin majalisar sun haɗa da tsaffin gwamnoni, mataimakan gwamnoni, shugabannin majalisar dattawa, akwai shugabannin majalisar wakilai, shugabannin majalisar jiha, mataimakan shugaban majalisar, alƙalan kotun koli da suka yi ritaya, alƙalan kotun ɗaukaka ƙara da suka yi ritaya, tsaffin alƙalan kotun ɗaukaka ƙara, manyan alƙalan jihar, tsofaffin sakatarorin gwamnatin jiha da tsoffin shugabannin ma'aikatan jiha waɗanda dukansu 'yan asalin jihar ne ta Kano. Haka kuma majalisar ta haɗa da shugabannin malamai, 'yan kasuwa, sarakunan gargajiya, tsofaffin shugabannin hukumomin tsaro na jihar Kano da sauran manyan dattawan da gwamnati za ta tantance tare da naɗa su. Da wannan ne Dr. Rabi Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke zama a matsayin mambobin majalisar. Gwamnan ya jaddada ƙudurinsa na ci gaba da gudanar da gwamnati a buɗe domin tafiyar da kowa da kowa a sabon yunkurin na Kano na zamani. Dama an ji wani rahoto da ke bayyana cewa gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gayyaci Dr. Nasiru Yusuf Gawuna domin ya zo ya ba da shawarwari domin a ci gaba da tafiya tare da shi a kawo ci gaba a jihar ta Kano. Fatan dai al'ummar jihar Kano Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa a wannan yunkuri da gwamnan na Kano yake yi. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da dumi-duminsa a tashar mu ta ARA Digital.